Ai, almajiran zamani har da space. iya. Ai, Duniya. an ce ganga ya juya kiɗi ma ya juya. Ban baka labari ba. Jiya Juma'a malam. A kowane attajiri a nan bayan nan ka shafa da nan in ka bi ta sama sai ka gangara a kowane lungun ka shiga lungun sai ka ga a kowane ɗan lungu ma sai ka shiga lungu. Anya ba ka fara ɗauka kayan zamani ba. Wani irin kwatance wannan? Na gaya maka da mun jijiyar nan mun ci an sha kai wallahi ba in dai kwaɗayi ne aka ga gurin to sai ka ci abinci ka bari mutumin an ce mutumin kirki ne in gaya maka. Ba ka ce dai yana bayan nan ne? Lungun nan in ka lungun nan sai ka gangara in ka je lungu a kowane lungu kowane mutum. Allah attajiri ne mai kuɗi. Amshakin mai kuɗi ne mutum. Ai mutumin da kana bayanin shi ni ma na saba da gurin. Duk Juma'a. Allah kuwa ka san waye wannan? Wato wani attajiri ne Malam Zaradin Ridwan. Allah kuwa ai ina je in dage a gidan. Mutumin kirki ne ba. Hakan yana kokarin fita neman takarar reps a under kefi zone nan. Wallahi tallahi. Amma wallahi gaskiya baka kyauta ba lawali. Ban gane ban kyauta. Wallahi kai wallahi ba abokin arziki ne ba. Kai mungu ne. Dama kai ka san da irin zaman wannan abu tun shine baka sanar da mu ba. Mutumin kirki ne ban so kuma kuna je kuna dame shi ba. Mutumin arziki ne. Saboda baran ku yayi yawa yanzu nan na kai ku gidan da ku dinga dame shi da maula. Ai irin ku ne an ci ba mungun sarki sai dai mungun babaje. Na ruwa ka hasikin ka duniya dukkan ka ne. Ban Allah ne na ba ma ya ku bayi ne kaman mu ire-iren mu wanda ba mu da karfin marayu su almajirai a tara mu kai kaga ka sanar na ci ja wallahi kai babu arziki ne ba tashi ka bar nan. Hau. Me zo na kusa da kai man na kai anya. A hau. Ni dai yanzu na baka shawara kai kana da voter card dan bakin ciki kana da voter card ina da shi to ka tanada shi saboda zamu fita da kwarmu da kwarkwatan mu in dai wannan ne zan ji kowane tsangaya ina ga wa malamai da almajiri ka kowa je voter card saboda mutumin nan wallahi da mu ci mu sha mutumin kirki ne kwarai kuma kaga ko yanzu nan ya zama ai kofiye ya bani fa za mu share mun tafi mun buburan bani ya kwariya mun ce muka ba ma wallahi bare muna zikin bane sai ge wando kaman tsohon buri